أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الأمة الدنيا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato yau shine ranar Asabar 21 ga watan 11 shekara 2020 miladiya amma in ji malaman tarihi. Kamar kullun kuna tare da Yahya Masussuka kuma yau muna tafi da wannan shiri da muka fara mai taken mai gyara na gaban gyararre kashi na 6. Wanda inda wannan shiri ya fuskanta shine matakin farko da Allah yake so dan adam ya zama shine ya zamto gyararren mutum ne bai cuta kowa bai zalunta kowa duk abin da zai yi gaskiya ne to duk da haka bai zama shine lamba ta ƙarshe wanda Allah yafi so ba wanda Allah yafi so a duniya shine bayan ya zama gyararre kuma ya zama mai gyara ne a cikin al'umma kada kai la'akari da cewa to ai ni ban cuta kowa ban zalunta kowa dan wani yayi zalunci ba ruwana to duk wanda yace haka nan to bai cikin lamba ta daya wanda Allah yake bukata gaskiya domin akwai lokacin da zai zama idan har baka yi gyara kan wata matsala ma da ka gane cikin al'umma ba to kai ma ka shiga daga cikin masu laifi duk da ba kai kai laifin ba sai dai wannan abun duk dan adam da yace zai zama mai gyara sai yayi hakuri da tsangwama da zai samu a cikin al'umma gaskiya shi gyararre kowa na bukatar shi amma mai gyara shine mutane ke jin haushin sa har muka yi misali da Annabi Muhammad cewa dukkan sunayensa suna ne na yabo na kasancewa shi mutumin kwarai amma bai samu kalubale ba sai da yace to yazo yayi gyara cikin al'umma daga nan duk wani sunan banza akai masa to kasancewa muhimmancin mai gyara a cikin al'umma cewa in yayi shiru illar da za a rika samu to illai tayi muni shi yasa a janibin marayu Allah yayi magana kan cewa idan an rasu an bar marayu duk wanda yaga za a taba kayan maraya to ya bude baki yayi magana yayi gyara a ciki nan kuma idan ya zanto kun ki yin gyara to matsalar da marayun nan za su shiga kuma kuna da haƙi a ciki sai Allah ce wayas'alunaka anil yatami qul islahun lahum khayr wa in tukhaliduhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamul mufsida minal muslih walau sha'a Allahu la'anatakum inna Allaha azizun hakim Allah ce wayas'alunaka suna tambayarka anil yatama dangane da marayu ya za a yi da lamarin su kun sai Allah ce islahun lahum khayrun gyara a cikin lamarin marayu shine mafi alkhairi wa in tukhaliduhum idan sun cudanya da wato idan sun cudanya da su fa ikhwanukum wato idan kun cudanya da su ɗan uwanku ne wallahu ya'lamul mufsida minal muslih Allah ya san mai gyara kuma ya san mabarnaci ya san wanda za a bamma maraya ya handame dukiyar marayan nan ya game da tashi domin Allah ya ji hakunni akan cewa kar ma ka gauraye dukiyar marayu ya zama ka hade ta da taka amma gaza bambancewa dukiyar marayu ware ta daban a bi hanyar da za ta samu karuwa domin dukiyar marayu sune Allah ce mai cin dukiyar maraya wuta yake ci kai tsaye innal ladhina yaquluna amwala liyatami zulma innama yaquluna bi budunihim nara wa sayasluna sa'ira Allah ce innal ladhina yaquluna amwala liyatami zulman duk wadanda suke cin dukiyar marayu akan zalunci innama yaquluna fi budunihim nara Allah ce wuta ce kawai suke ci a cikin nasu wasa yaslauna sa'ira kuma da sannu za su shiga wutar sa'ira kenan hadari ne ga dan adam yace zai taba dukiyar maraya ku kuma hadari ne gare ku kuna kallo dan kakkuima wannan mutum laifi kuna kallon yana cin dukiyar maraya sai ya hallakar ya maida marayun nan marasa komai kuma wata nanan ta he gare ku ƴaƴan ku marayu ne Allah ya ce wal yakhshal ladhina law taraku min qalbihim zurriyatan dhaban khabu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida kaji Allah ya ce to kuma ai ba za ku so a ce kun rasu an bar ƴaƴan ku an kwashe dukiyar da kuka bari sun rayu a wulakance ba saboda haka duk mutumin da yaga za a taba dukiyar maraya yayi magana rishin yin magana mai laifi ne abi mataki wanda in ma abun ta gagara mutumin kila mai tsaurin ido ne yayi magana har kotu aje ayi abun a rubuce dan kada a bar waɗannan yara su tashi cikin wulakanta gaskiya kadiba
daidai da wasiya idan mutun yayi wasiya Allah ya hana a canza wasiye faman baddalahu ba'da ma sami'ahu fa inna ma ismuhu 'ala alladhina yubaddiluna inna Allaha sami'un 'alim. Allah ce in mutun yayi wasiya yace in na rasu ai kaza to Allah ya hana a canza wannan wasiye, amma mai gyara Allah ya bashi fawa cewa in aka ga wasiye da yayi akwai son kai cikin ta, gaya ya rasu to a canza wasiye. Mai gyara yana da dama yaje canza wasiye, inji Allah. Ba mamaki kina kana da miliyan 10, ka bar miliyan 10 sai kai wasiya kace a ba wani miliyan 5, haka nan a wasiya kenan. Su kuma magada a zo aka sa musu 5, wannan kai zalunci. Dan haka ga ka kara su, kai ka nemi duke, kai kai wasiya, amma saboda power mai gyara Allah ya ce yana da dama ya zo ya yi gyara cikin wannan wasiyar taka, don ya gane za ta taba marayun. faman khafa min musin janafan isman faslaha bainahum fala isma alai. Allah ce faman khafa min musin janafan, duk wanda ya ji tsoron karkata dangane da wannan da ya wasiye, ya gane wasiyar da ya akwai son kai, au isman ko ya ji tsoron kada ma ya je lahira a tuhume shi yayi laifi, fa aslaha bainahum, sai ya yi gyara a tsakanin su. Yace gaskiya wasiyar nan bai kamata ba, kai wanda aka yi wasiya yi hakuri ga miliyan guda, wannan dukiya ta marayu ce. Allah ce fala isma alaihi, mai gyara nan bai da laifi a lokacin, kaga mai gyara kenan, mai gyara na gaban gyararre. Jigirman canza wasiya, wanda Allah ce duk wanda ya canza wuce, amma mai gyara ga yayi canjin wasiya, Allah ce lada ma za a bashi. Dan haka dukiyar marayu wajibi ne da aka rasu aka bari, ku mutanen unguwa da abokan mamaci da kannai da dangi, ku sa ido kan wanda aka bama dukiyar nan. Dukiya akwai hadari a cikinta, saboda karshe zai iya kashe su a ce ya biya bai da su, sai dai in damure shi za a yi mai damure wannan kudin, to damurin ga yaman amfanin da zai ma maraya. A nuna wannan a ce to shi ya cinye maku dukiya, babanku ya rasu ya ban miliyan 30, amma yanzu naira 30 bai da ita. Saboda haka shi kenan sai a ce to amma yanzu za a je a kulle shi. To kulle wai aka samu marayu, ita amfani za ta yi masu. Dan haka ashe tun za a ake shiri ba wai sai wurin dawowa ba. Kenan kafin a cinye dukiyar nan, kar ku ji tsoron maganganun da za a yi, ko surutun za a yi, ko kila shi kawun yaran ne, ko kuma kanin ubansu ne, ko yayin ubansu ne, ko ya suke da mahaifin, in zai taba dukiyar nan a yi magana. Ko magajinsu. Kuma tun farko adiba mutum mai amana, tun tashin fari. Ka adiba me ya alaka shi da wanda ya rasu, a'a ya amana shi take. Sannan a dawo kan zancen alaka su kuma. Dan haka dukiyar maraya babban magana ce. Shi yasa wani sai kaga ya kira ka wai ta waya yake so ka raba mai gado. Ka tuna yanda Allah ya magana kan cewa duk wanda ya ci dukiyar maraya wuta yake ci. To dole ne ai taka tsantsan kan lamarin kayan maraya. Dole ya zama ga magadan nan, ga dukiyai, ga dangin mutumin nan, ga al'umma shedu, ayi abun a bude. Dan kada kai ba da niyya ba ai maka bayani, ka fahimci bayanin a kuskure, ka dauki dukiyar wani ka ba wani. Kuma idan aka zo aka ce kai kuskure, ba har ya dauko ta za kai ka biya wancan ba. Ko kuma ya zamto su wurin bayanin sun ma kuskure, kai ko kuma sun ma bayani daidai, kai ka fahimci kuskure. Dan haka dole ma a samu malami fiye da daya, da kuma al'umma waɗanda suke da alaka da mamacin nan, ga kuma dukiyar nan a rubuta abun nan, ai magana shi dalla-dalla, ga magada ga dukiya. Amma kai malami ina maka shaidi, a bar kiranka ta waya ka ce wai za ka raba gado ta waya, domin irin rubtugun azaba da Allah ya tanada dangane da wanda ya taba dukiyar maraya akan zalunci ba karamin abu ba ne. Shi yasa a can Allah ya ce inna ma yakuluna fi budunihim naran, wuta suke ci masu taba dukiyar maraya. Saboda haka al'umma, muna jawo hankalinku, duk inda ya zamto an yi rasuwa, ku sa ido kan dukiyar maraya. Allah ya yi magana a yi gyara a cikinta. Don haka a cikin shirinmu mai gyara na gaban Gyararre, yau mun taɓa ɓangaren abin da ya shafi maraya. Rana ta yau kuma za ku ji abin da muke ɗauke da shi. Muna fata Allah shi taimake mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.